da shi ba ni. an situlillah na ce da kuku na su wa iyazu billah ƴaƴan sharri sun wasu tura ta kai bango kun matse mu mun masu ƙarya kuke hatara dai ku bar ga watsatsu kada fito daga komai ya shafi almadani. Uwa uba ban sa akan ka takalmi duk wanda ya musa wannan da ni da shi ba ne. Takalmin rasulallahi ake magana wanda ya je isra'i mi'raji kutina kurar sama na ba ta fansar raina Khalid bare uwa uba da dangina fasa gare ka anisi imamu takalmi Kafi duniya wallahi kafi duniya da bincikin ta takalmi na Mustafa Mahmudu Sayyidul Kauni. Uwa uba fansa kanka takalmi duk wanda ya musa wannan da ni da shi ba ni.